sa. Halifa mai waka ne. Muna a kwandon daɗi. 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 Fari zan sa sarki Ubangiji gatana, kai kake ban san baka duba duk halina. Gani yau ma na zo ka share min kukana, in wake an ba gida gida mai kwandon daɗi. Assalamu alaikum an baga wako kayi, gani na zo zauren gidanka na haulayi. Na ga langu da sako kai ake yin yayi, bana ya tuya maka ya ƙara nisan kwana. A kwandon daɗi. Muna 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 roƙe ka ka kare mana aubanka, dan isar manzon ka rasulun zaɓaɓɓanka. Kawai na za shi kare shi da karewa taka, mai kiyan shi kasa in sun barci kare da su farka. Muna a kwandon daɗi. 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 Bagen kyau aje a nemo ɗawisu, kai da ganin namu ka sanya wuce nasu. kujerarka Wallahi ta wuce ƙarfinsu. ku yi ku gama wallahi dai kujerar an bace. Mulki dai Allah ya bashi wa mai kwacewa, shari'a dole za a bata. Shi kan an ba gwamnan mu za ya zauna kujerarsa. Shari'a dole za a bata. Shi ko gwamna abin mu za ya koma kujerarsa. Shari'a dole za a bata. Shi kan an ba gwamnan mu za ya zauna kujerarsa. Kano abba mu muka zaɓa. Kano abba mu muka zaɓa. Ba za mu ɗau yan wawa ba. Ba za mu ɗau yan wawa ba. Ba za mu ɗau in yunwa ba. Ba za mu ɗau yan yunwa ba. Kamar su o'o mai halin zamba. Su o'o mai halin zamba. Amma bai koyi butulci ba. Amma bai koyi butulci ba. Cigaba ya kawo ba tuta. Cigaba ya kawo ba cuta. Ni shi yasa zan koɗa sa. Ni shi yasa zan koɗa sa. Kowa ya san abadan amana ne. Muna a kwandon daɗi. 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 Shari'a ai dole za a bata. Shi ko gwamna abin mu za ya koma kujerarsa. Muna a kwandon daɗi. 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 Muna a kwandon daɗi.